yake faruwa ne daga ina kake ka ƙara taro ila dan mai ƙarfi ko a'a ba na kai neman faɗa ne kai wallahi ka ganta ba kai shi bane kai ba ka jin magana kullum ba kai shi bane wayo gashi na waye ne waye gashi na kai ainihin ka to ainihin biyo ka ne hakan ne wane ne waye ne waye gashi can kai wannan ne